Wani rahoto da muke samu yanzu da ɗumi-ɗuminsa dangane da batun rushe babban masallacin birnin tarayyar Abuja, wanda yanzu haka batun ke ɗaukar hankali musamman ma a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama ke bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya bayyana cewa zai rushe wani sashi daga cikin masallacin babban birnin tarayya Abuja wanda aka fi sani da Central Mosque. Labarin wanda ke cewa Wike zai rushe wani sashi na masallacin babban birnin tarayya Abuja. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana sakataren zartarwa na hukumar raya babban birnin tarayya FCDA Injiniya Shehu Ahmed Hadi wa'adin sa'o'i 24 da ya bayyana matsayin gwamnati dangane da rushe masallacin ƙasa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wasu sassan filin masallacin na ƙasa za su fuskanci matsalar faɗaɗa hanyoyin, lamarin da ya sa mahukuntan hukumar ke neman a biya su diyya ta fuskar sauran filaye na babban masallacin. Sai dai tuni al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan abu, inda mutane da dama ke bayyana hakan a matsayin ƙabilanci irin na Wike, wanda daman tun lokacin da yake gwamna ya taɓa rushe wani katafaren masallaci a garinsa, sannan ya shigo babban birnin tarayyar Abuja a matsayin minista, wanda yanzu haka yake nuna wasu ayyukansa masu kama da ƙabilanci a cewar waɗansu waɗanda suka rinƙa bayyana ra'ayoyinsu a kai. Sai dai a gefe guda waɗansu na cewa ai ya halatta a rushe duk wani masallaci da ya hau kan hanya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunanmu, amin summa amin.